cewa mu shiga cikin ɗaki? Eh? Kai duka cin mutum mu shiga ɗaki. Matsu. Zo. Da na ce ku shiga ɗaki na ce a yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ina zan rike dangin miji ko na kishiya an saki maragata. Yau wani in yi haƙuri sai da ya ce ki matso sai kika yi me? Ki haƙuri mu ba ke bace ya in yanzu yana yin faɗa kina cewa mu shiga cikin ɗaki ba. Eh? Gida kaca-kaca? 'Yan mata riɗa kuku uku a cikin gida? Amma kullum sai ne ta babatu ne ta magana? Haka zan aurar da ku in je ana mun gori ana cewa 'ya'yan mace ne ku? Eh? Gida kaca-kaca? Ba za ku tashi tun safe ku yi abin da ya kamace ku ba? Fati? Wane kike a ɗakin ne? Wallahi baji daɗi. Tashi ki ki ɗaura san waje. Ai ba baiwar ki bace. Ina ma laifi irin cin kashin da ake mata magana za mata tashi ki dora. Tashi mana. Tashi ki dora. To ai yanzu dole ki raina ni dama. Uwar mata ce ke? Yanzu ni ba ni da ja. Ka in ci gaba da ni kuma dama ki mare ni. Zo. Wani haske na ga kina haifa nan. Ɗinki ya ƙare. Auta kuma na ga sai haske kike yi. Wancan watan yaya da labari ne? Umma. Ba ga wancan ya wuce ba ni ba wannan ma A'a. Kamar ya wancan watan baki ba wannan ma da ya wuce baki ba wannan fa. Shi ma bai ni ba. Ke wata biyu? Yaya aka yi baki gaya min ba? To ya aka yi? Ba a yi wani abu. Babban lamari ne ya same ki. Ta ina? Umma ba ranar ba ne. Me ranar nan? Asoro. Asoro. Ke da wa asoro? La. Ha ilaha illallah. Ke ban labari. Asoran na gidanku kuma? Ni ba niƙa nake aikin ki ba kai markaɗe ba. Ba aiken kayan miya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce an mun farraku da ku? Asoro? Asoro? Ba ma a mahallin kirki ba? Zancen tsoro ba ƙaramin illa gare shi ba gudun iyaye ba. Ka ce ba ka son ganin mu ma ba ma son ganin ka. Baka bako. Da ne bako kare samu gangariyar yar banya ba. Da kai bako ba. Ko namiji kake cewa ba na son bako namiji. Kare in yi gangariyar bakuwa in ku aka matsa aka ce in yi bako. Billahi la ilaha illa huwa sai dai in kwanda baka jaka. To wai me yasa baka so kai bako namiji? Har kake cin ba na bako maza. Matan sun fi burge. A ƙwarar maza. Eh ba ƙwarar maza. to wannan ko jifa ne kai ni ne san mu ko ba a yi masa san mu. Na fahimci kwana biyun nan da kai ake haduwa a samun ido a gurin nan kowa iya dan ana ta wannan ana gyara nan gaban baka sa ko kwanan nan za a yi maganin dan iska mai zubin kwanci kuma Tun da ka zo mun da rake na baro. Yawwa! Salamu alaikum. Yawwa sun da aiki? Yawwa. To ga gidan nan. Nan fere. Nan ne gidan. Ai nan gidan baka ba ko. Ye? Gidan baka ba ko ne ai gidan ko? A gidan nan. Gidanka kuma. Gidan nan ne. Wallahi gidan nan. Ya za a yi mu tabbatar gidanka ne. Salamu alaikum. Allah ni ina zuwa da Allah aba da Allah ni ban taba kayan kowa ba a dinga sallama da ni dok mutan gida iya sallama Hankali. Ka yi magana a sannu. Ka yi magana da kyau a hankali.
kai da ka tashi ɗebo masifar ka je ka ɗebo ɗan fashi shine ka kaji kai ba fa fushi ba ga ma zuwa yake ka gidan ne ku shine zai na da sai kai ya ka sai da su Baka ba ku. na da yaruwa Wannan mutum ne ya zo nuna min gidan nan ya ce ka sai da mai. zuwa yace an sayar masa da gida bari mu matsa ku shi da na yi ciniki da shi na sayar masa da gida ku zo ku je ci ku gani kuma je ci ku je ci ku gani ku dole ku surungu mu je kila mu je gidan mu ne da ka to kai da zaka shiga ciki a gani da kai Baka bako. bana na yi baki To kai da kace ba ka son kai baki namiji kuma yau ga kai zaga-zaga. zaga me na zazzaga rariya kai barin gaya ma bayan da za a fa kana cin abinci a kwar gidana kuma kana cin dan duniya ta wallahi no maki ta kambiyo but if you no maki kunkuru da muku all right wallahi sai dai maka ture muna nan zan ce dila wiwi ne kai ki fuska shi sai ka ce dan kwantu kuru ya yi magana ku ce kun ba da deposit din mutane za ku je ku ɗebo ma'aikatan in aka ba ku ce za ku ɗebo ma'aikata a deposit din mutane nan gaba sai mun fara sa ku muna kace Baka bako. na yi baki ina hajjar rage ki wani sallama da ita ki ce ga mutum gida Salamu alaikum. Sannu. Yawwa. Ina ne siyan gidan to? Ba kokau ba ne ko wannan? Kokau ne dan mutanen kaba ikon Allah ni ne no. Ai ka san da babana. Na waye shi. Ya zo da maganar son auren Zinatu. To abin Allah. Al'amarin Allah kenan. Wallahi shine. A'a ba dai a ganewa ne. Saboda shigar da yayi ka gan shi wani ci da kaji ba za ka siye shi sisi ba. Kin raina shi a lokacin. Kai amma kin saki miciji yayi wallahi. To yanzu ba dai magana raini ai ba hakin ta mutum. To shine nace yanzu to me zai hana a yi magana auren Zinatin? Haba yanzu ni da watan gida sai dai bar ruwan gidan gona kuma da yan dabbobi haka amma an wuce wannan wajen kuma To ai ni ko in dai ba za a yi magana furfure da auren Zinatu ba wallahi cinikin gidan nan sai dai a fasa. ba sa ma gida na nawa Hajiya alaikum ai magana sai da gidan nan kar ai magana auren nan an kammala to abu ne ana nan muna yi ana ta yi tukuna ana ana yi to ya ake ciki Ka san ai shi na waye shi. Da ai ya so Zinatu. To kuma abin Allah sai ya magana bata dore ba. To yanzu shine da ya zo. Nace me zai hana a koma gidan jiya? wani gidan jiya Eh, magana auren za a yi koko magana sai da gida a magana auren da za a yi. to a mai da magana aure gida ai magana sai da gida gida dole a sai da gida dan nima shirye-shirye nake yi zan samu aiki ina ka shiga gudu gani nan ina kake ha da za ki mana wannan abu In dai ba za a yi magana aure ba wallahi na fasa sai dai. ina kake gani nan har na fara yin tanadi zan tafi birni kuma ki zo ki ce mu an fara sai da gida wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai yi Ai ba ba kai kadai kake da gadon ba. to amma ni ka so na biyu ne To ina kake kowace yarinya ɗaya za ta ina ɗauka kake kai gani ka nan mata sai da gida zan bayan na ba ku kudin ku zan ma kai amma tsaya dole ka sai gida dole a raba gida akwai kudi tsaba Ko ka neman kanta yarinya ta hana ka kuma sannan ta ga alamar kana da maiko to dan anaci. ba zai yi ba ne a Nace to siya. dan anaci. Kai Gaskiya ne. kokau. Idan ka yarda da shawara. Babana. rike wannan ka rike wannan rike a'a Dan ka yarda da shawara. Ku je ku ƙara diskantawa. In ya ai an riga an ga Kaga, za ku sai gidan nan a'a ga ni na kudin